Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, barkanmu da wannan lokaci ga cikakkun labaran duniya. An ɗaure 'yan majalisu biyu bayan sun daki wata 'yan majalisa mai juna biyu. To jama'a, ku biyo mu sannan a hankali domin jin cikakkun labaran. Wasu 'yan majalisa biyu a ƙasar Senegal za su shafe tsawon watanni a kurkuku bayan ta same su da laifin hamɓarar wata 'yar majalisa mai juna biyu a ciki, yayin da ake tafka muhawara a zauren majalisa kan kasafin kuɗin ƙasar. 'Yan majalisun, waɗanda suka kasance dukkaninsu maza ne, sun kai wa Ahmadiyya hari ne bayan da ta soki wani shugaban addini kuma jagora a wata jam'iyyar siyasa. Alƙalin kotun da yanke hukuncin ya ci 'yan majalisar biyu, Mamadou Niang da Moussata Sam, su biyu uwar gida 'yan diya CFA miliyan 5, wato dala 810, domin ci mata mutunci da suka yi. Harin da suka kai wa 'yar majalisar ya janyo kakkausar suka a faɗin ƙasar, kuma ya haifar da wata muhawara kan 'yancin mata. An kuma yaɗa bidiyon harin a intanet, inda ake iya ganin Miss Sata Sam yana tafiya zuwa wurin Ahmadiyyan inda take zaune, kuma da isarsa wurin sai ya kauɗa mata mari yayin da take muhawara kan kasafin kuɗin shekara, wato ranar 1 ga watan Disamba. Ta mayar masa da martani ta hanyar jifansa da kujera, sai dai a wannan daidai lokacin ne wani ɗan majalisa na daban ya hambare ta a ciki. Rikicin da ya ɓarke a zauren majalisar kenan, yayin da wasu membobin suka yi ƙoƙarin kwantar da hankalinsu. Madam Mdiya 'yar majalisa ce ta gamayyar jam'iyyun Bono Buk yaƙar mai mulkin ƙasar, kuma ta suma jim kaɗan da yi mata wannan lamarin da ya sa mutane suke fargabar cewa ko cikin nata ya zube. Kuma bayan an sallame ta daga asibiti, Madam Mdiya ta ci gaba da zama a cikin wani mawuyacin hali, kamar yadda lauyanta Boubacar Kis ya wa kamfanin dillancin labarai na NAFP. Sannan duk bidiyoyin da ake yadawa na 'yan majalisun guda biyu da suka kai wa matar hari, lauyoyinsu sun kafe akan cewa waɗanda suke wakilta ba su aikata ba, cewa laifukan da ake tuhumar su da shi kawai ƙazafi ne. Sannan kuma sun buƙaci kotun da ta tabbatar cewa 'yan majalisar na da kariya ta doka daga fuskantar hukunci. Ɗaya daga cikin lauyoyin, mai suna Abdaina Mdiya, ya shaidawa AFP cewa za su ci gaba da zaman kurkuku zuwa lokacin da za a saurari ɗaukaka ƙarar da suka yi. Wannan shine ƙarshen labaran, sai an jima.